To ka gani na zo nan, waɗannan akwatuttukan da kake ganin su da nan, waɗannan akwatuttukan nan da nan ka gan su, da wannan da wannan da wannan 124 cicif shi ne BPM ɗin nasu. Waɗannan ɗin da kake gani BPM ɗinsu 124 ne gaba ɗayansu. To sai ka dawo nan kuma, nan tsakiyar da ka gani na nuna ma shi kuma sai ka ja shi, misali in lambar 94 ne da ainihin kiɗanta, to sai ka ja shi, dama na riga na ja shi har ya kai wannan matakin, sai kai ta jansa kana zagaye shi, to sai ya zo lambar wannan kiɗan. Ka gani kamar yanzu wannan kiɗan da ka gan shi a nan, kamar yanzu wannan kiɗan, to yanzu misali kamar yanzu in kunna ka, za ka iya danne ta a haka tai ta zagaya kamar haka, sai ka saita ko da bai ba, ko da kai haka sai kai da danna inda abun nan zai kewayo ya dawo, ko sai ka taɓa kai haka misali. To ni dama na cire mai kewayen nan, shi sa ka ga tsaya. To bari in taɓa wanda zai yi kawai. Kaga na taɓa, so da ina da seti nan. In ka lura za ka ga cewar yana motsi wurin da nake taɓa shi, record tire. To bari dai ka gani, tunda na san ka wannan, bari ka gani.